yace na zo sa'a gudu ne na masa a gurin mai sa'a kwankwasa ya shiga ya fita sanadiyar tsananin gabar salalami da su kwankwasa ba a kan tafiyan nan ne kwankwasa iyago gwamnonin nan suka to suka bi tulunmu suka bi Buhari akai abin da akai Buhari zama shugaban kasa idan maye ya manta ta yan magana ai wada bai kamata manta ba amma haka gandoji ya tusa kwankwasa gaba idin gaimar araba Buhari yana kallo Buhari ko minista kai ko zo ka zama ambassador bai kwankwasa ta yi ba wannan ne rike ya ci wannan kamar garba kore duk da ko shekara 8 kuna bawa gandoji hakuri a sassauta a sulhunta a dawo a hade ayi kaza misali ya ba sar yanzu kuna ga anya su bangaren kwankwasiya za su karbi waɗannan kiraye-kiraye cikin dan karamin lokaci haka shi aikin zuciya yawanci illa ne da shi su sun fusata da yawa kuma irin zance na ba zai kwantar da su ba saboda yayi kadan amma in suka zama iri na ai abin ya hushe Malam Amiru irin ka kuma eh dole fa ka ci kasuwa da miki duk sharrin da mai sharri zai maka da zana fara wata magana kana cewa wai miki ya mai ranar sa bari in ga ya maka wani abu da mutane su ma sun sani yanzu din nan ni da kai program muke yi idan aka kawo shinkafa da nama anan ni da kai za mu cinye ta amma in za ka yi kashin ta ba in zan yi kashin ta ba in kana da hankali ina da hankali ya sai mun buya me yasa na jasa ne to kuma ka sani Amiru idan yanzu ka yanki shi kai kade bi shinkafa da miya ka je ka zuba wa shinkafa a gona ko dawa mutuwa za ta yi gishiri kawai magin jiki kade kai shi ba za ta yi amfani ba in kade bi kashin ka kai ba idan kade bi kashin ka yanzu ka je ka zuba a gona ka je ka ga gurin yadda zai yi bigingirin da amfani ka san wannan ko baka sani ba to haka miki yake shi masoyi shine shinkafa da miya ya fa saka farin ciki ya sufa ka saka wacce hankali amma makiye kashi ne shi kuma shi ne dankon arzikinka wani abu da zaka sani na makiye wallahi ba zai maka alfarmar da duk masoyin duniya zai maka ba sai ka je lahira a lahira Malam Amiru ka saurara ko ana cin kasuwa faɗaci ta malamai kai hakuri ga yama ban da kiyayya me zai sa ka je lahira kai nasara makiye ne zai maka shara a duniya idan ka da mace a daki ce zina kai bai taba zana fashi sai rubuta masa fayil dinsa idan ka da wani kunkulla daki ce wannan abin da kuke neman juna kuke sai rubuta masa fayil dinsa idan ka da dirke ke kwalaba ko ta man gida ka so ko sun yace giya ka sha sai rubuta masa fayil dinsa sai ka je lahira an gama tara komai naka baka da shauran arziki komai an biya bashi da shi irin naka karambanin kai ma da kaje kai duk sai ka gama sai ya ce to dawo Amuru kai yana garba ko rigani ranka zaga watan kaza ka zagi Amuru sakamakon sa kaza ne ko bai Amuru kai ina Ibrahim daga Ibrahim Gurobo goma maja ko yan siyasa mu ka zagi Amuru rana kaza da zo ka sakamakon kaza ne kai ina Ibrahim soja kan tunkuri mutumin mu in ku shirya na shirya ka zagi Amuru sai wallahi in aka dinga zaro maka makiyi ana fito maka da hajjar da yaje maka da ita lahira ai miki yayi kai Allah fa ba zai maka miki ban ba san ka ka riga addu'a kada Allah ya rage maka makiya Allah ya kara maka so su ne yawan arzikin ka yawan takin ka a gona yawan amfanin ka shi miki taki ne shi ko masoyi gaskiya turare ne shi ko miki kaga ai taki wari yake kana kyamar sa amma kuma dole ka taba shi ka kai shi gona kar ka sake gudun miki idan kiyayya tana wani abu kwankwasa ya kayo idan kiyayya tana wani abu sai gandujin ya hainin fai idan kiyayya tana wani abu shekaru ya kayo idan kiyayya tana wani abu kai garba ni garba da kai ma kayo idan kiyayya tana wani abu ta bar annan Muhammadu har yanzu ana neman albarkarsa ba yahudi ya fi kowa shari'a duniya amma bai bar har yanzu bai raba annabi da masoyi ba kuma har yanzu ana halata to wai kai in ba miki ma wai kai in ba ma makiya ko kafirin da muke kallo ba ma san su mun in za ka yi kashin ta ba in zan yi kashin ta ba in kana da hankali ina da hankali ya sai mun buya me yasa na jasa ne to kuma ka sani Amiru idan yanzu ka yanki shi kai kade bi shinkafa da miya ka je ka zuba wa shinkafa a gona ko dawa mutuwa za ta yi gishiri kawai magin jiki kade kai shi ba za ta yi amfani ba
in ka debi kashin ka kai ba idan ka debi kashin ka yanzu ka je ka zuba a gona ka je ka ga gurin yadda zai yi bigingirin da amfani ka san wannan ko baka sani ba to haka miki yake shi masoyi shine shinkafa da miya ya fa sa ka farin ciki ya fa ka sa ka wuce hankali amma miki kashi ne shi kuma shine dankon arzikin ka wani abu da zaka sani na miki wallahi ba zai maka alfarmar da duk masoyin duniya zai maka ba sai ka je lahira lahira malam amerika sai ka kore ana cin kasuwa a duniya kana faɗa ci ta malamai kai hakuri ga yama ban da kiyayya me zai sa ka je lahira kai nasara miki ne zai maka shara a duniya idan ka da mace a daki ce zina kai bai taba zina fashi sai a rubuta masa file din sa idan ka da wani kunkulla daki ce wannan abin da kuke neman juna kuke sai a rubuta masa file din sa idan ka da darke ke kwalaba ko ta man gida ka so ko sun yace giya ka sha sai a rubuta masa file din sa sai ka je lahira an gama tara komai naka baka da shauran arziki komai an biya bashi da shi irin naka karambanin kai ma da kaje kai duk sai ka gama sai ya ce to dawo amuru kai ina garba ko riga ni ranka zaga watan kaza ka zage amuru sakamakon sa kaza ne ko bai amuru kai ina ibrahim daga ibrahim goloba goma maja ko ya sai ya samu ka zage amuru rana kaza da ji zo ka sakamakon kaza ne kai ina ibrahim soje ka tunkuri mutumin mu in ku shirya na shirya ka zage amuru sai wallahi in aka dinga zaro maka maki ana fito maka da hajjar da yaje maka da ita lahira ai miki yayi kai Allah fa bazai maka miki ban ba san ka ka riga addu'a kada Allah ya rage maka makiya Allah ya kara maka so sune yawan arzikin ka yawan takin ka a gona yawan amfanin ka shi miki taki ne shi ko masoyi gaskiya turare ne shi ko miki kaga ai taki wari yake kana kyamar sa amma kuma dole ka taba shi ka kai shi gona kar ka sake gudun miki idan kiyaya tana wani abu kon ku sai ka kayo idan kiyaya tana wani abu sai gandujin ya hainin fai idan kiyaya tana wani abu shekarau ya kayo idan kiyaya tana wani abu kai garba ni garba da kai ma kayo idan kiyaya tana wani abu ta bar annan muhammadu har yanzu ana neman albarkarsa ba yahudi ya fi kowa shari'a duniya amma bai bar har yanzu bai raba annabi da masoyi ba kuma har yanzu ana halata to wai kai in ba miki ma wai kai in ba ma makiya ko kafirin da muke kallo ba ma san su to in ba su ma zai cika wutar su kansu kafirin da muke kyama ai da su za a cika mana wutar mu rasa guri to garba ka bar su cika ba da kiyayyar su ma su cika ta to a su su cika ba da in fa ba kafirin ma da muke kyama in ba su mu za a cika sa wutar da mu duk mu za a darka ciki laifukan mu kadan kafirin suka fi mai wani abu muka yi ya mu karama ce musulmi ne fa zai haji ni dan duniya jinin mutum musulmi ne zai ce ba da biki ce amma mu ma ai fitina nuni to wannan al'amarin amiru ka daina kyaman miki ba abin da zai maka a duniya rabanka wallahi ba wai tare maka shi a duniya saboda haka duk abin da ba na maka kuma soyayya ba za ta zo maka da shi ba saboda haka miki haske ne in ka kallaci annan muhammadu kada ya isa fazali amma ba mu ce da kai miki kuma abin yadda ba ne dole ne yan kunkusi ya sai kiyamar ganduje ya ba su wahala na faɗa musu ko ran nan mun yi shirar amma nayi wata magana da Buba Galadima nake ce masa idan ka cutar da kunkusa ba ku shigo APC ba na razi da girman Allah din Najeriya ne zan baka wahala fiye da tunanin ka Buba Galadima a siyasa a radio wallahi na ta Buba Galadima gaba domin ni yanzu na lura hikis baya kauna Kano ma shi ne yake gaba da Kano to in Buba Galadima yana kauna Kano kamar yadda yake kauna Yobe ban ga dalilin da zai sa Buba Galadima ma ibari ana wannan jinkirin na shigo a APC ba a to ina Buba Galadima shi dan dusa a'a ai gaba kaga ka banni sako na zai je inda zai yi su mutanen Kano sun san kwankwaso da baya daukar shawara kamar yanzu amma ko da man yana daukar shawara amma yanzu yana daukar shawara amma ka sai da yake raba shawara goma yake raba ta kafin kan ka ta bashi ina kana ta bashi kana zube ta ya santa ta yana ta lissafa kana kansa ma amma ka zube ta goma ya sake raba ta goma sai ban maka ta yiji sai ka da tara ya dauke guda daya ai kaga yana daukar shawara shi kuma gandujan ka ba shawara guda goma
in baka yi sa'a ba in dai bata zo daidai da bukatarsa ba da sai ya take ta kuma a duniya yafi ganduje yafi kunkusa daukar shawara shi ba yene yi abu yene yafi kunkusa daukar shawara to ai abu yene ba yene ganduje yafi kunkusa mu'amala a bayyana haka a sarari ganduje ya ninka kunkusa mu'amala so dari ma saboda gaskiya yafi ganduje ganduje yafi kunkusa saukin kai to waye fi morar mashawarta mashawarta gandu kunkusa yafi morar mashawarta amma shi mashawartan kunkusa yan gudun yaki ne yawancin su sai bala'i ya cinye su sun baro wani guri suke zuwa su ce da hiran kai dade ayi kaza daman su a kone suke zuwa dole kuma za ta yi amfani saboda san santa ita shi ku ganduje mashawartansa yan tumasanci ne a baya ma na faɗi wannan yawancin su yan su bashi dariya ne su faɗi abin da yake so ya san su daman ba za su je gunsa da abin da baya so ba sun san za su rabu da shi zai rabu da su da karshe kenan ku yi mana subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa kolol jafari isa